Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, Ubangiji wanda ya fifita manzan Allah a cikin halitta gabaki ɗaya, wanda ya bawa annabi tsantsar rahama tasa ya jingina ta ga sayyidina Rasulullahi, wanda ke neman rahamar Allah to ya tafi gurin manzan Allah. Duk abin da kake bukata na Allah to yana hannun manzan Allah. Allah bai san kowa ba sai sayyidina Rasulullahi. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shi kadai shi ya cancanci bauta a gurin Allah. Saboda haka Allah ya dauki komai banda allantaka ya ba manzan Allah. Haka duk abin da ake nema a gurin Allah a tafi gurin sayyidina Rasulullahi. Allah ya bawa manzan Allah shi. Tsira da aminci ya ƙara tabbata ga manzan Allah. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kamar yadda muka shaida sayyidina Rasulullahi bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Tsira da aminci ya haɗo da iyalin gidansa da masoyansa ila yawmil qiyamati. Bayan haka yawa musulmi, wannan mun bari kamar da yadda ya saba ya nema mana wasiya da jin tsoron Allah, da lazumtar ambatan Allah, da tsayawa a ƙofar Allah a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane irin zamani. Duk mutumin da ya lazumta wa kansa ambatan Allah to yana raya zuciyarsa ne, kuma zai samu wani babban rabo daga kusaci da Allah tabaraka wa ta'ala, dan alƙawarin Allah ne. Yana faɗa, Allah yana cewa ya tabbata yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa suka kula da shi. Allah yana tare da su da ma waɗanda suka kyautata a cikin ayyukansu. Ku ji tsoron Allah yanwa, ku kyautata mu'amalarku a cikin dukkan al'amarinku. Ku zamanto masu gaskiya don Allah ya zamanto tare da ku. Allah baya goyon bayan ƙarya, kuma baya tare da maƙaryata. To yi ƙoƙari ka zama mai gaskiya a cikin faɗinka da cikin aikinka. Wanda duk Allah ya zama tare da shi a cikin wannan rayuwar, wallahi ya samu rabo tsawon rayuwa, tsawon zamani har bayansa. ‘Yan uwa musulmi, watan azumin Ramalana fa ya ƙare. A wannan shekarar dai mun gama Ramadan, sai dai wata shekarar ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da wannan shekarar. Abin tambayar shine, mutum yana da garantin wani Ramadana? Ko wannan Ramadanan da muka gama shi kenan Ramadanansa na ƙarshe? Wataƙila Ramadana mai zuwa ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran Allah, wataƙila. Allah shi ne masani. To menene fa'idodin da muka amfana da su a watan Ramadana? Gaskiya ne, mun amfana, mun samu fa'idodi masu yawa, musamman a gidajen rediyoyi. Ana da gidajen rediyo sama da guda 10, kuma a kowane gidajen rediyo ana samun tafsiri na fassara zancen Allah Alƙur'ani da bai gaza da tafsiri 10 ba. Bayan karatun hadisan manzan Allah, bayan karatun da laccoci na malamai waɗanda suka yi ta bamu don zuciyar ta setu, ga tarihin rayuwar manzan Allah da muka samu su a shafa duk an ji su. To ɗan uwa, shin alkawarin da yake tsakaninka da Allah da alkhairan da ka samu a Ramadana, ka rike su ko ka bar su sun tafi a banza? Alkawarin da kai na bin Allah a Ramadana yanzu ka warware tsakaninka da Allah. Alkawarin yana nan ko ka watsar da shi? Kai dai ka sani alkawari yana daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai tambayi bawa a kansa. Yana daga abubuwa guda 4 da aka kafa ginshikin addinin musulunci a kansa, shine alwafa'u bil ahad, cikawa da alkawari. Kuma ba makawa Allah zai tambaye ka. Saboda haka ƴan uwa, ayi kokari a cika alƙawaran da aka ɗauka a Ramadana na biyayya da ɗa'a da Allah, domin Allah da yake a Ramadana shine a watan Shawwal. Amma fa matuƙar waɗannan tafsiran da ahadisun da aka ji da laccocin malamai ba su yi tasiri a zuciyarka ba bayan watan Ramadana, ka zamanto kamar wani kurman dutse wanda an zo ana ta busa a jikinsa, ya ce ni ban ma san kuna yi ba. In dai zuciyarka ta zamanto irin wannan, to ka tabbata ka rasa wani ɓangare na cikak imani a cikin zuciyarka. Domin shi mummuni yadda Allah ya siffanta shine wanda da zarar ya ji an ce Allah, to sai zuciyarsa ta karye, sai nutsuwa ta zo masa. Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki,
yace innamal mu'minuna kadai wanda zan kira a ce mummunai ne kadai, kaga in ba wanda kaji a cikin wannan ayar ba to baya cikin mummunai. Kadai wanda zan ce mummuni ne inji Allah, allazina iza zukirallahu, waɗanda da sun ji an ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta dimauce ta firgice. Kaga ba a samun wannan fa nutsuwa sai a gidan sufaye. Mutum ya ji ana ambatan Allah hankalinsa ya tashi, yana kuka yana zubar da hawaye, wallahi sai ya shiga gidan sufaye. A wajen sufaye ake gane wannan. Allah ya ce to kadai wanda zaka kira mummuni, wanda in ya ji ana ambatan Allah zuciyar za ta karye, imani da Allah zai ratsa shi, in ji Allah. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, in ko ya tsaya aka karanta masa alqur'ani, ayoyin Allah, sai Allah ce zadatu imana, kawai zai ji ya ƙara imani da Allah. Ba wanda zai ji ana zikiri kuma ya kafirta mai zikirin ba, ba wanda zai ji ana zikiri ya ce rabu da su mahaukata bane. A'a, Allah ya ce kadai mummuni wanda in ya ji ana ambatan Allah zai ji shi ma zuciyar ta yanaka, ba wanda zai guje wa masu ambatan Allah ba. A'a, wanda da an karanta masa aya alqur'ani, hadisin manzon Allah, tarihin rayuwar annabi, zai ji ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Allah ya ce in na samu wannan su ne masu imani, ko zai na ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalu, sannan abu na uku su ne masu dogara da Allah, masu dogaro da Allah, ba sa dogaro da wani, ba sa jingina da wani, ba sa kallon wani, Allah kadai suka sa a gaba. Wa Allah ya ce waɗannan aguna su ne mummunai. To yanzu dan Allah yan uwa, tafsiran da muka ji a watan azumin Ramadana, hadisan nan da muka ji sun yi tasiri a cikin zuciyarmu. Akwai wata aya da aka karanta ta tsoron Allah, kaji ka ƙara motsawa a cikin Allah. Akwai wani abu da aka yi wanda ya ƙara nutsar da zuciyarka tsakaninka da Allah a cikin watan Ramadana, ko kana nan a inda kake kafin watan azumin Ramadana. Duk tafsiran nan da aka, duk bayanan nan da aka yi, kawai sun shiga sun fita, amma ba su yi tasiri a cikin zuciyarka ba. Shikenan yanzu zuciyarka ta karɓe su, za ka iya aiki da su, nasihohin da ka ji, alkhairan da ka ji, abubba na tsawatarwa da ka ji, za ka iya aiki da su, kai applying ɗinsu a cikin rayuwarka. Allah tabaraka wa ta'ala dai shi muke roƙo kawai ya azurta mu da wa'azantuwa da abin da muka ci, kuma ya azurta mu da tsayawa aiki da abin da muka koya a watan azumin Ramadana, kamar yadda muke roƙonsa ya sa mu cikin bayansa masu nutsuwa idan sun ji ana ambatan Allah, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, bayansa na ƙwarai shine wanda da sun ji an ambaci Allah tatma'inna qulubuhum bi zikrillah, zuciyarsu take nutsuwa da ambatan Allah. Shi yasa yan uwa, ƙarin nasiha bayan watan Ramadana, to mutum ya rike lazumin mukansa da yayi a cikin watan azumin Ramadana, ya rike bin Allah da yayi a watan azumin Ramadana. Ka rike shi, duk abin da mutum yake tsakaninsa da Allah bai da garanti a cikinsa. Dan adam ne kawai yake iya gaba gadi ya ce maka abu kaza daidai ne, amma a gun Allah kai baka da garanti sai ran da kaga Allah ya baka takaddarka a hannun dama. In har sayyidina Abubakar zai ce in ya sa kafarsa ɗaya a aljanna, ɗaya bata shiga aljanna ba, bai da yaƙini a gun Allah sai ya ga ta hagun ma ta shigo. Menene kake da shi wanda kake da garanti tsakaninka da Allah? Yan uwa musulmi, mutum ya kiyaye Allah. Ramadana ya wuce, amma Allah Ramadana yana da alƙawarin da muka yi a Ramadana mu dore da shi bayan watan azumin Ramadana. Allah muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka na gari. Hudubar mu ta biyu ita ma godiya ce ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya azurta mu da kammala watan azumin Ramadana, wanda gashi Allah ya nuna mana watan Shawwal, wato watan da ake fara shirin tafiya aikin haji. Mun gode wa Allah da ya cika mana ni'imarsa, muka ga ƙarshen Ramadana lafiya, har muka yi kwanakinmu na idi, har muka kammala kwanukan idi
shi fa idi, ma'anar idi shine farin ciki da jin daɗi da annashuwa da kaucewa duk wani bakin ciki da ɓacin rai a cikin zuciya. Shi yasa ma aka ce idan idin ya zo zakkar fidda kai a fidda ita da safe kafin a tafi idi. Ma'ana abincin da zaka bayar na zakkar fidda kai ka bawa wani wanda bai mallaki abincin ba, ta yadda ba zai fargaba ba a idi. Yadda da ka koma gida zaka tadda abinci, haka ake so da ka bada zakkar fidda kai kafin ka zo idi. Saboda shi yasa ma aka halatta bayar da ita kafin kwana 2, kafin kwana 3 ga sallah, ya halatta a bada ita. In mutum surfawa zai, in niƙa zai kai, in me zai yi dai ya tanadi abin kafin ranar idi. Wannan farin cikin ake bukata ga bayin Allah a wannan ranar. Shi zaka ce in ka je idi ka dawo baka bayar ba, to in ka ba da ita bayan idi ba fidda kai ba, zakka kai, sadaka kawai kai. Idi wannan farin cikin ake so a sa. Shi yasa da yawan malamai ma suka ce a bada ita kafin ranar idin, in dai ka san abin da zaka ba wa mutum ba zai iya tasarrufi da shi a safiyar idin ba. Yanzu ka ba mutum dawa da safe, ka ba mutum gero da safe, me kake tsammani zai yi da shi? Yaushe je kai niƙa? Yaushe aka